Mama. Mahaifiyar ya ta ce wacce duk cikin ƴaƴana babu kamar ta. Linzamin raunin zuciya shike dauke da akalar tausayi. Sun dai kashe ta. Su ko su zanna duniya su ji menene aka ji. Mama, me yasa zaki mutu ki banni? A hali ba ki banni da tankar ki ba. Tausayi. Kadaici. Kunci. Soyayya. Gabas badakala mai cike da barkwanci sabon shiri ne dogon zango a cikin sabon salo mai kayatarwa wanda kamfanin IBI Global Concept suke maku albishir da zuwan sa Gabas ke barin ga miki Allah min wata baiwa wanda duk makahin duniya ba su da irin ta yako yes dai ka taka banza hakimin gari fatan mu make yinka Allah shi kada shi gulbin sofa blue isa tv Gabas kakke azawai ba gani nake ba kar na hakallu ne biwan gabara ban dauke shi ba har wanda ba miskini ne dan Allah ya yi ni lafiya lau kuma shekellan kuma sai Allah ya sai an aka bada kan mantan lungu sako kwararo a tabara farin ciki da nishadi mai kunshe da tarin fadakarwa wata nahiya wani yanki wani gari mai suna garin Gabas Allah wata ranar kai lalace saboda Allah kai godai godai da kai laifi lahiya ka zo wai cikin mu sa kai ka zo kana bara gari wala dura ta dai rashin gari bana dai ko eh halak halak to a ci gaba da bara jama'a ka wani annabi tambaro a ci gaba da bara kin ji Yusuf Marafa shine ya rubuta kuma ya shirya muku daki daki daukar nauyi na babban shirin Ismail Bashir Isa mataimakin mai bada umurni Yahya Ahmad Dalibi bada umurnin shirin ya fito ne daga dan matashin director Bi Khalifa Gusau ka gane gurin nan kuwa wani guri ne Jamila gurin da na fara ganin damuwarka a duniya garin Gabas